اللئيم الرشيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا رب يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، ويا علام الغيوب اكتم احوالنا، ويا ستار الغيوب استر اسواءنا، ويا مفرج الكروب فرج كروبنا. ارحمنا وانت بنا راحم، لا تعذبنا وانت علينا قادر. ارفق بنا فيما جرت به المقادير، انك على كل شيء قدير. اللهم غط سعنا وارحم باسنا واغسنا علاقنا واجبر كسرنا وارزقنا مما يرضيك امالنا. ارزقنا اللهم قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيمة. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على البشير النذير سيدنا محمد. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. يا رب يا رب إني أستحي أن أسألك وأنا ولكن لما لا أسألك وأنت. إن كانت ذنوبي لها حد وغاية، فإن عفوك لا حد له ولا نهاية. يا عليما بعباده ويا خبيرا بخلقه، ارفق بنا فيما جرت به المقادير. yan uwa musulmai, yan uwar imani, masoya annabin rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, maza har mata, manya-manyan maluma da manya-manyan shekanai, mazauna wannan gari na Bauchi da kewaye, dama mu baki ko in ce masoya da muka yi tattaki daga wani bangare mai nisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dole mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala akan baiwa da kyautar da ya mana, da ya samar da mu a matsayin bayinsa ‘yan adam, kuma ya arzita mu da son bawansa da ya fi so kuma ya fi ƙauna, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halacci sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya halacci duniya da lahira, ya halacci kaunu gaba ɗaya,
don ya nuna mana matsayin shi wannan babban bawa nasa Muhammad dan Abdullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya so kuma ya nufa a cikin al'ummar wannan manzo muna daga cikin waɗanda muka fi shi da shiya. Abinda ya haɗa mu a wannan waje shi kadai ya isa hujja, ya isa dalili cewa san annabin rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama shi ya tara mu. Dama ba adam yakan yawaita ambaton abin da yake so. Idan kaga ɗa baya yawaita ambaton ubansa, yana shakkar matsayin uban ne. Idan kaga ɗan adam bai yawa ambatan abin da yake so, to son ne bai kai so ba. Tumune wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa mu da bayinsa nagari wanda suka nutsar da mu, suka fahimtar da mu menene hakikanin son manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda har ta kai muna iya ba da komai namu, lokacinmu da abin da muka mallaka don kokarin raya ambaton manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, mutumin da Allah tabarak wa ta'ala bai halarci mutum da aljan ba, bai duniya da lahira, bai wuta da aljanna ba, bai yi akwai da babu ba, sai don ya nuna ma kowa matsayinsa. To alhamdulillah, a wannan nahiya da muke cikinta, karkara ta Sheikh Usman Dan Fodiyo ta gammadahullahu bi rahmati, wanda ta goma shine Allah ya mana, da ya samar mana irin wannan bayi nasa a wannan nahiya, suka karantar da mu, suka shayar da mu madara ta son manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da kuma tsabtatacciyar zuriyarsa. Bayan wucewar Shehu Dan Fodiyo ta gammadahullahu bi rahmati, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana wata kyauta da ya samar mana wani bawa daga cikin bayinsa, wani sirri daga cikin asirai nasa, wani abun alfahari, babba abin tunkafu, Maulana Sharfuddin Sayyid Ibrahim Al-Zakzaki hafizahullah. A wannan karkara, a wannan nafiya, shi ya kakkaɗe mana ƙura daga abin da ake kira tsabtatacciyar zuriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, da ba mu san su ba. Ko nan kadai aka tsaya sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Ga mu a cikin raya wata sunna da wannan bawa Allah ya daga tutarta a wannan nakiya, ana so ko kuma ba a so, ta kokarin haɗin kan musulmi, wanda mu mun tashi
a ƙarƙashin karantarwa iri-iri wanda kowa abin da ya dame shi tukunyar gabansa yake so ya cika. Kawai muka ji wannan bawa Allah yana kira zuwa ga haɗin kan musulmi, wanda wannan yana daga cikin babba abin da ya sha ni kuma ya hizgo ni har na zo na haɗu da wannan bawa Allah, kiransa na haɗin kan musulmi gaba ɗaya.